Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. Abin da nake so in ɗan yi tsokaci a kan shi shine wannan hoton da kuke gani. Wani bidiyo ne da su Bello Turji suka yi arangama da sojojin Najeriya, da ta kai sun ci nasara har suka samu wasu motoci blende na ainihin sojan Najeriya. To da yake kun ga su ta'addancin da suke yi, dama ta'addanci na wanda suna yin shi na a jahilce, ba cikin ilimi da sani ba. Kawai su suna yi ne dai don wata manufa tasu da jahilci. Wale da motocin su ce da su, kaga ba mai ilimi daga cikinsu wanda zai iya da waɗannan motocin ne. Shi yasa sai sun ka cinna musu wuta, sun ka ƙone su. Suna ta baka ji kunkuru ma suka cewa ba, wasu na caka tarfala. Iko Allah. To Allah Ubangiji wata'ala ka sauƙin wannan abin. Gaskiya wannan abin takaici ne, abin Allah wadai, kuma abu ne wanda gaskiya duk wanda mutum mai hankali zai gane shi. Ko a wace ƙasa ta kaga ana irin wannan ta'addanci, za ka ji ya so sama zuciya. Da kuma irin yadda sun rena sojawa, suka rena hukumomin Nijeriya. Kaji suna faɗin wai suna nan zuwa kan sojan Najeriya da malumma. Iko Allah. To Allah ka sauƙin al'amura dai. Amma wallahi ta'addancin su Bello Turji ta'addanci na wanda ganin wuri na da dama. Tabbas ba a son kai ƙarshen ta'addanci. Wanda kun ka fafata da soja, bayan sojan nan kun yi galaba, wasu sun gudu sun kama abin ga motoci. Sun tsaya sun ɗauki dogon lokaci, sun kai ta bidiyo ka har da ƙone-ƙone da minana. A rasa jirgin da za a turowa wanda zai tashi bombardan su, shi ƙone su, shi toye su. Wannan shi na zai nuna ma cewa lalle tabbas harkar tsaron Najeriya da lauje cikin naɗi. 'Yan ta'addan nan sun samu wata babban makami ne ko kuma wata dama daga ɓangaren gwamnati, wanda alal haƙiƙa Allahu a'lamu, Allah ɗaya san ko ƙaƙana. Amma muna roƙon Allah duk wanda yake da hannu cikin waɗannan al'amura, Allah Ubangiji wata'ala ya sa abun ya